kokari kike ki jawo hankalinsa? Bata lokaci. Ai wannan yadda kika san bango haka yake, sai dai a buga mishi kusa ba dai a bashi alkaki ba. Wannan sai dai ya zama jakariya ba dai saurayi ba. Shi fa ko kallon mata baya yi. Mace amanar ƙasa. Dan baya kallon 'yan mata shine ya zama mace amanar ƙasa? Duka santar yarinya a gida idan ta tashi fitowa cikin haɗuwa take fitowa. Ki ganta kwaskwas cikin salo da cancarewa gwanin sha'awa abinta. Kuma duk akan me? Me yasa? Me yasa? Dan kawai saboda maza su kalle mu. Kin ga fa, ruwan shampo mai sinadarai, malausasar gashi, mafeshin gashi, man gashi, gyara da saita gashin gira, maskara domin tada gashin ido, jambaki shekin lamba, ga kuma cire kuraje mai tsafin tsiya. Tada komadar fuska da foundation, cikon kafadu, cike haƙora, gyaran faratu ga kuma halawa. Mu shafa man rana lokacin zafi, mu shafa na ruwa lokacin damina. To duk me yasa muke hakan? Saboda maza su kalle mu. Duk da cewa ba ma samun isasshiyar iska, ga takura da matsi daga ta ciki, me yasa muke sa damamman wandon jeans? Saboda maza su kalla. Idan har duka sauran maza suka zamo kamar sa, ba za a sayi kayan kwalliya ba, gidajen kwalliya ba za su samu ciniki ba, mata ba za su je shagon atamfofi ba, tailolin mata za su fada halin yunwa, bukatar kaya da kuma kuɗin shiga na ƙasa za su yi ƙasa, tattalin arziki zai ruguje, goben indiya kuma za ta zama shekakkiya. Yanzu ki gaya min, wannan ba maciyin amanan ƙasa ba ne? Abin da na sani shine duk namijin da ya kasance yana yarda ya bar wayar shi a hannun budurwar shi kuma ya zama mai ƙwarin gwiwa, wannan shine asalin cikakken namiji, in ma masoyi ne ko miji. Misali shi wannan, in kin ga an kira shi baban shi ne, dan uwan shi ne ko hukumar yanayi, shi sa yake burge ni. Tsawon shekara 3 kenan ina ta fama, amma ko kyakkyawan kallo bai taba min ba. Ana cikin haka har sun nema min haɗi a gida, nan da kwana 3 za a yi baiko. Bayan haka ba ni ba fita yawo, wannan ne yasa zan haɗa shagali a mashaya, kowa fa sai ya zo, kun gane? Kai kuma kar ka noke kamar haka a shagali na, ka saki jikinka kai kodumo cikin annashuwa abinka. Babana da ɗan uwana su ma za su zo. Babanka da ɗan uwanka a mashaya?